Emozoid, she's not in perfect verticals. Yeah, it's true. Yaganari rather of low pero. Yeah, it's true. Yo, G Mama on the building. Yeah, Naketa, Kauna. Throw your rain is Zauna. Kina mata. The rana. I think for you any day, one day, no be today. Full link. Naketa, Nani. Throw the rain is Zauna. I love my baby. Kizo yin baki. Akwai furanna. Ke ma kizo yin baki. Wallahi ke Naketa Kauna. Baby duk dare da rana. Dogon rain zauna. Never see you, I'm thinking. Kina ina. I love my baby. I love my baby girl. I love my baby girl. She's not. Yeah, Yaganari napa so I love you my baby. Baki ba sai da rijiya kula yo me tunanin ki nake wallahi talahi akan ki zan yi fada mu je kai fada musu ba kai muna da magiya amma ka fada musu wallahi talahi ba kai mu sha karfi suke da su rena mana wayo amma wallahi Allah kai mu sha karfi su ga ya muna wucewa suna mana kallon banza okay akan baby I go fight down now wallahi ni ko bana tsoro ko ina zan shiga saboda ke ba wallahi san rayuwa na saboda ke ba in ba ke ba sai da rijiya a gida. Haba baby kin san fake nake tunani kullum kake damu zan baki ko me kike so a raina. Baby ta kai gyara. Now you are the fine everyday kulli yau me kake damu ko me kike so. I have it. Kake damu. Na me. Musa, what are you saying? I love her very much. Don't forget with her. Now, baby, daddy baby, don't worry. Now. Did you say on the track? One day, no,